Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce ta wata mata da ta shiga aljanna sakamakon yin kyauta da dabino guda ɗaya tak. Allahu akbar. A cikin hadisin Imam Muslim, hadisin na Aisha radiyallahu anha, ta ce wata rana wata mata ta zo mata gida tana dauke da 'ya'ya mata guda biyu ƙanana, 'ya'yanta ƙanana guda biyu mata. Ta roƙi a basu abinci. Nana Aisha ta duba gida ta bincika bata samu abinci ba. Sai dabino ƙwaya uku. Sai da ta ɗauki dabino ɗaɗɗaya ta ba wa waɗannan 'ya'yan nata guda biyu, ita ma matar sai ta danka mata guda ɗaya. Wato dabino uku kenan. Kowannensu ya samu dabino ɗaɗɗaya. Matar ta kai baki za ta ci nata, su yaran sun gama cinye nasu sai suka roƙe ta natan da za ta ci, 'ya'yan suka roƙe ta. Matan da ta kalli 'ya'yan sai ta tsaga dabinon nata da ya kamata ta ci gida biyu, sai ta ba wannan 'yan rabi, ta ba wannan 'yan rabi. Nana Aisha tana kallo, sai abin ya burge ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shigowa gida, sai ta ba shi labari. Sai annabi ya yi murmushi, ya yi dariya, ya ce akan wannan aikin da ta yi, Allah ya sanya ta a aljanna, kuma Allah ya nisantar da ita daga wuta. Allahu akbar, Allahu akbar. Kyauta da ta yi na tsagin dabino guda biyu, ta ba ta ɗaya wannan ɗaya, akan wannan Allah ya mata rahama, ya sa ta a aljanna, kuma ya nisantar da ita daga wuta. Allahu akbar. Darasin da zamu ɗauka a nan guda biyu ne. Darasi na farko shine kada ka rena kyauta, kada ka rena wato komin ƙanƙantar abu. In dai kai niyyar kyauta da shi, to ka ɗauka ka bayar. Kada ka ce a wannan kaɗan ne bari in tara sai yayi yawa. A'a, naira 10 ne, naira 5, naira 100, naira 1000, kowa gwargwadon ƙarfinsa, domin ita sadaka ba ta kaɗan. Darasi na biyu, idan Allah zai yi wa wannan mahaifiyar rahama sakamakon rabin dabino da ta ba wa 'ya'yanta, ina ga uban da yake ciyar da 'ya'yan, ya ciyar da ita tsawon rayuwarsa. Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.